rabuwa. ta je binni a ce iya babur zan tsaya Allah sa mota zan samu wallahi ka ji haushi wallahi ka ji haushi malam wallahi ni kaina ina da na sanin auren ka wallahi dai dai ni yana da sanin auren ki dan ba ki komai ba saka kawai Zulaihat ke ce haka cikin nishadi da annashuwa? To da haka kike ai da nayi farin ciki. Amma sai ki zauna ki bata rai ki murtuke kullum aka dukuku da ke kamar kin haɗi takaici. Ko kuma wadda aka ce mahaifiyarta ta rasu. Amma yau kin ga kin saki ranki cikin daɗin rai. Amma ko na ji daɗin haka. Me ake ta yi latsa-latsan waya ko? Kuma albishirinki. Goro. Alhaji ya biya kuɗin makarantarki. 30,000 haka ya danka min su a hannu. Ranar Litinin Allah ya kai mu zaki je ki yi registration. Kai, amma na ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi, a miƙa min godiya, Allah ƙara buɗi da tsawon rai. Ai babban godiyar da zaki yi ma Alhaji bai wuce ki tsaya tsayin daka ba, ki ci ɗamara ki yi azama ki yi karatu tsakaninki ga Allah ba wasa ba ha'inci. Aiko insha Allah zan dage in karatu ko. To alhamdulillah idan kika yi haka ko Alhaji sai ya fi kowa jin daɗi. Allah kuma ya shige miki gaba cikin wannan karatu da zaki. Kin ga idan baki dage kika yi karatu ba, can zaki koma ƙauyen ki je ku jere da su. Ko ma su fi ki. A to waye wabba ka so binni baka waye ba. Abin ganna a dai dage a yi karatu. Kin ji ko? Allah ubangiji shi taimaka shi kawo ɗauki Zulaihatu. Shekara 2 ce rak kin gama. Sai a tafi gidan miji ko kuma a je a yi digiri. Ai, zulai. Oh, zulai.
Kai Zulaihat, Dr. Bashir ba shi da mutunci. Ai sosai ma kuwa an gaya miki. Ranan fa muna aji. Na manta ban sa wayata a silent ba. Ai ko an gaya miki ya kwace ta sai da ta yi kwana 3 wajensa. Ai ke ko me zai miki da dalili? Wani dalili? Oh, kin sha ba wanda ya sani ne? Me fa? San ki da yake mana. Tabdi jan. Ai ko ya dora wa kansa kazar wahala. To ni ko ma aure zan yi sai in auri masu ilimin tattali? Allah ya tona asirinki. Na dade ina ta fama neman ki, na rasa inda zan ganki. Da ke nake? Kai mala ina ka sani kake ikirarin ka sani? A unguwar Sallari, a nan na san ki. Kuma tun daga raran nake ta neman ki ruwa a jallo domin na ganki da maido maki da ajiya da kika yi wadda ta dade tana damuna. Ni? Kwarai da gaske. Wace ajiya na baka? Kada a kai ta da nisa. San ki nake yi. Ajiyar soyayya da kika bani a cikin zuciyata nake ta dakonta ina ɗawainiya da ita. Ba zan iya haƙuri da ita ba in jure mu zuciyata har sai na furta miki kalmar ina son ki. Dan Allah ka tishi zo mu wuce. Jumana, daga ganinki na san ba za ki ƙi yin zumunci domin Allah ba. Ina neman alfarma a gurinki da ki bani dama na fito a cikin jerin sahun masoyinki. Dan Allah ka yi haƙuri. Zulaihat tana da wuyar sha'ani, ba kamar in aka nuna ana santa. Yawwa ƙawarmu. Dan Allah wace unguwa take? Doroyi babban layi gidan Alhaji Nazifi mai fata. Ai ko na san gidan. Domin momi na ma kawarta ce. To shikenan kaga ta zo ma gidan sauki. Sai an jima. To nagode. Sinadarin soyayyar ke yana ranar haduwa. Ye bakin ciki in ya wanzo a rai an yi rabuwa. Nake tallafawa so, ke zuciya ke so, rabo da ke ban so, ina tino ranar haduwa. Assalamu alaikum. To, na dawo. Na ɗauko ta muna tare tana cikin falo. Sai mu fita sai ki je ki tare ta ko? Jo na ji. Ka je ga nan zo. Ke sakin ranar haduwa na ce ba a rabuwa. Ranar haduwa na ce ba a rabuwa. Sinadarin soyayyar ke yana an wata kike kallo? Ki kwantar da hankalinki. Ga ta nan za ta fito ki ganta a zahiri. Zulaihat. Dama ke ce amaryar mijin nawa? Rumana, da gaske ke ce Rumana? Da gaske ke ce nake gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul Khairi, dan Allah ki dakatar da kukan nan. Ni kun sanya ni a duhu. Ya kamata a ce ku yi mani bayani in fahimci me yake faruwa. Zulaihat, dama kin santa ne? Ita ce ƙawata Rumana da nake baka labari, wacce muka ɗauka ta rasu tun daɗewa. Yau sai gashi na ganta a gidanka a matsayin matarka. Ana siyo ka aure ta. A gidanmu. Ban gane ba. Al'amarin ya faru ne kamar shekara 3 da suka wuce. A lokacin wata rana mun dawo da ni da Usman ƙanina daga Kaduna. Muna tafiya da daddare. Sai ta gitta mana muka kaɗe ta. Bayan mun kaɗe ta, shine muka ɗauke ta muka tafi da ita asibiti. Da muka kai ta asibiti sai ta shafa kwana 3 bata san inda kanta yake ba. Sana ta farka. Bayan ta farka, shine likita ya tabbatar mana da cewa ta yi losing memory. Bayan 'yan kwanaki ta ɗauka a cikin asibitin, likita ya sallame ta. Shine sai muka ɗauke ta muka tafi da ita gidanmu.
a gidanmu ta ci gaba da rayuwa. A zaman da ta yi a cikin gidanmu shine na samu shakuwa tsakanina da ita. Daga nan sai ta kamu da sona. Da ta kamu da sona babu wani wanda take kulawa idan ba ni ba. Shine mahaifana suka taru suka yi magana, suka kira wani suka zaunar da ni. Suka faɗa man cewa babu wanda ya dace da ya aure ta sai ni. Saboda tsananin san da take min. Sai na amince. Shine aka zo aka mana aure. Allah sarki Rumana. Ashe ba ku bigin rai kawai kika faɗa. Ba zan iya tuna abin da ya faru da ni ba. Ni ma je na gani ina rayuwa da wasu mutane. Sai yanzu da na shigo gidanki. Ba daga hotonki. Da wasu abubuwa sai in na sun ɗauka kin daɗe da rasuwa. Barista, don Allah mu shirya mu tafi ƙauye. In na Lare za ta ji daɗin ganin Ruma. Ba za ni ba. Ba na so in gaishe. Shiwa. Ba zan faɗa ba, amma ina roƙonku da kada ku kai ni ba na so. Rumana, kin san wanda ya keta miki haddi? Umulkari, ina son ki faɗa mani kowa ya aikata maki wannan abin. Ni na ɗauki alƙawari, sai na ƙwato maki ‘yancinki, sai na ƙwato maki martabaki, kuma na yi alƙawarin zan share maki hawayenki. Wane ne Rumana? Ki faɗa min. Mahaifinta. Mahaifin Zulaihat? Rai, mahaifinta ne. Ye bakin ciki in ya wanzu a rai. Ai babu kowa. Ba mana asiri. Rumana. Lafiya kalau? Na gaji. Ba gajiya. Rumana manyan gari. Rumana adan gari. Rumana kwana biyu ma ni bana ganin ki nace anya kina maganin nan kuwa? Ikon Allah daga ina yake ne haka? Wallahi in nace ta aike ni can ina sauri ne yamma zan je in dora abinci. To ai kinga ke tashi mana haba tashi mana. Tashi mana. To amma abinda zamu yi kafin ki shiga Allah mu dan shiga cikin gona zan baki sako sai ki mika man gida zan dan tsaya yin wani abu ne har magarba ta yi. Gona kuma baba? Ai ba zama zaki ba za mu dan shiga ne da mun dan shiga mun buga sai ki fito kawai sai ki tafi. Bugawa kuma baba me za mu buga? Abinda za mu buga ai faskare muka yi to akwai mabugi shi wannan mabugin yana da amfani musamman in dare yayi kowa ya hauro ma gida ba tare da ka san shigowarsa ba to zai taimake ka. To za mu shiga zan baki wannan mabugin ma in na baki har baban kuma za ki iya kai mai dan dama na mai bayani. Baba da na jira ka dai anan ka shiga ka dawo. Ke ni fa ba amin gaddama. Ba babanki bane ni? Mu je da Allah. Mu je. Ni lamba nawa ke sa ne takalmi ne tun ran nake son amma dai mu je dai tukuna. Mu je. Hanyo rabuwa ne ke tallafawa so. Wallahi sai na ɗora baba. Wallahi sai na ɗore shi wallahi. Ba zai yiwu ya aikata min wannan abin ina kallo in zuba idanu kyale shi ba. Dan ina auren yarsa. Ina goyon bayan ka Anas. Dan Allah na roƙe ku da ku ban maganan. Ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba Umar Kairi. Saboda idan aka kyale shi wasu masu aikata irin wannan halin za su ci gaba da aikata irin shi. Ina son wannan abin ya zama izina gare shi ga sauran jama'a masu aikata irin wannan halin nasa. Yanzu abin da nake so ku sani shine da na fita daga nan zan je in sanar da jama'an 'yan sanda kafin mu shiga kotu. Ranar haduwa na ce ba a rabuwa. Yawwa abin da nake so da ke shine kin ga yanzu za mu shiga can ba. Tunda dai al'amarin nan ya zo da sauki ba za mu zauna kotu ba. Abin da nake so da ki azan shine ki mana bayani kada ki boye mana komai ki faɗa mana gaskiya abin da kika sani.
Tun daga wannan lokacin na baro ƙauye saboda su a tunaninsu ma a yanzu na mutu. Ban sake komawa ba saboda ban san yadda zan yi in kalli ƙawata Rumana ba. Shi yasa ba na so don Allah ɗauki wani hukunci mai tsanani a kan shi. Kaga mahaifin Rumana tamkar mahaifina ne saboda akwai aminta a tsakanina da ita mai ƙarfi. Don Allah my husband, don Allah iya abin da nake so a yi kenan. Ba na son a ci fuskar shi. Gaskiya ne. Kada ki ji komai. Insha Allah komai zai zo cikin sauki. Tunda dai har za mu zauna ma a can ba yanzu, na san Allah ya da komai zai zo cikin sauki. Yanzu mu ƙarasa ciki tunda lokaci yayi. To, alhamdulillah, Malam Iro, kamar yadda bayani ya gabata, mun ji daɗi kwarai da gaske da shi masu gabatar da ƙara na lauyan gwamnati da shi mai karewa da aka ci mazarafi. Malam Iro kake ko? Sunana Malam ba? Kamar yadda bayani ya gabata, mai gabatar da ƙara ya gabatar da laifin da ka aikata. Ka gamsu ka aminta cewa lalle wannan laifi ka aikata shi na fyaɗe? Haka dai Allah ya kaddara. Ba ina so ka gaya maka Allah ya kaddara ba. Ka aikata ko a'a, na aikata, a'a ban aikata ba. Me? Mun yi. A'a ba ku bane ba, kai ne, kai kadai. Allah ya taimake ka. Ni ne. Ka aikata ni. Don Allah ya taimake ka. Fyaɗe. Malam Iro, ka riga ka gama komi fa. Gaskiya ne, ni na aikata. Ita wannan tsakani da Allah dab da magariba na yi abin da na yi. Ita wucin ɗayar kuma Allah ya taimake ka. Ana sallah ashan. Ana sallah ashan. Mu kuma muna tare. Ranar ma ni ban samu ashan ɗin ba, na dai shafa ido wuta. Haji daɗi ƙwarai da gaske da baka wahalar da shari'a ba. Ka amsa laifinka na yi ma 'yan mata guda biyu fyaɗe a lokaci guda. Sannan kuma kasantuwarsu ƙawaye ne na ɗiyar da ka haifa jininka. Wannan ya nuna mana cewa ɗiyar da ka haifa ma za ka iya mata fyaɗe. Baka kyauta ba. Ina za ka da wannan abin kunya da ka shiga ma kanka? Ita ɗiyarka me za ka gashi kuma yanzu sun kasance gida ɗaya tare da wadda kai ma wannan ta'asa. Ya za ka yi da iyalinka? Ya za ka yi da ɗiyarka? Sauran jama'a da cikin gari ya za ka yi da su? Don haka ina son tabbatar maka da cewa kotu ba za ta sassauta ma mutane ire-iren ku ba. Za mu yanke maka hukuncin da ya dace daidai da kai kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Alhamdulillahi, yanzu ba ta da ɓatan lokaci ba, za mu ɗaga wannan zama namu a yau sai bayan sati biyu in Allah ya kai mu, domin mu dawo a yanke hukunci akan wannan al'amari. Bisa ga wannan dalili za a maida shi gidan maza ya ci gaba da zama har sai Allah ya kai mu sati biyu, sannan a dawo mana da shi nan domin mu yanke hukunci. Fatan Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirye zuri'anmu, ya daidaita mana sabu baki ɗaya. Ranar haɗuwa na ce ba a rabuwa. Sinadarin soyayyar ki yana ranar haɗuwa. Ye bakin ciki in ya wanzu a rai an yi rabuwa. Nake tallafawa so ke zuciya.
alaikum. Ni ake kira Gamba ɗan Barno. Allah abin nufi da bukata. Shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah ya sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wannan silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV. Silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa ba su ga biyan bukata ba. Wannan cibiya ta mutu al-mubarak ita kadai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV, kuma dalili guda 5 da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karba, zai ga waɗannan alamomi guda 5 suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka, ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi. Maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan naira 5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su. Maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV, kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin ke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso, ko kuma masu neman mu idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka. Jaɓaɗu maganin ɗo'on Allah lami da hindi idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, Jihar Kano. Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duka ranar Juma'a da kuma ranar Asabar. Mazauna birnin Maiduguri muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata. Mazauna ƙasar Chadi. Muna garin Jammaina, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa. Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu Kwatas. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na Transformer. Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Borore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.